yare su ta tattake su wane su gigita su share su ta tattake su lamido jinge su dulamido ajikawa pdp muke furgicin yanwawa jinge su sahabu shirfa o yayan nana cinye su dolami don Allah ka salame da mai maganin yanwa cinye su dolami ai jan hali na ba mai na ajiga wata dibi muke furgicin yanwa eh dai sallama ajiga wa kowa ya saurare ni cinye su dolami nazo da zancan garki a gashi zan yi bayani cinye su dolami mata maza birni da kauye ku kakkallo ni Alhaji Isa Jarumiya
ta mu ne sai an faka ru uban gida go mu ne an gai da gara gutan da bai boye labarai wani da mai cinye da mai da gigi ta su ga sai ne ne ke zare bazai share zan gai da gerawa go ne jarumi din jarumi ne mai kulawa da ni har murjala aro yana ji da ni dai shi ciya mun ne da ba zai shi babu barna a ga ida dijin jigawa da bai wahal shi da mu wa